Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani daga nan tashar Malmana Official TV. Kamar yadda mai kallo ke gani a title din wannan bidiyon na cewar idan YouTube ɗinka yana shan data ga dabaran da zaka masa. Bidiyon mu na yau zamu nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika a cikin YouTube wanda na tabbatar da cewa zai amfani mutane da dama. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun dora. Abu na farko da zaka yi shine ka fara nemo YouTube ɗinka ka shiga ciki kamar haka. Yana buɗewa a can sama gefen hannun dama za ga filin hoton Gmail ɗinka, sai ka danna akai. Kana dannawa daga can kasa zaga inda aka rubuta settings, sai ka danna akan. Yana budewa kamar haka, sai ka zo layi na uku inda aka rubuta video quality, sai ka danna akai. Kana dannawa nan ma kuma sai ka ƙara zuwa inda layi na uku inda aka rubuta data saver, sai ka danna akan data saver. To idan kai wa YouTube ɗinka haka zai rage shan data, zai daina shan maka data sosai da sosai insha Allah. Sai kuma mu je ga settings na biyu. Settings na biyu kuma shine misali yanzu ka shigo YouTube kana kalle kamar haka, to sai kuma ka ga wani video da ya burge ka kuma datan ka ya kare. To ya za a yi ka kalli wannan bidiyon? Abu na farko da zaka masa shine misali yanzu wannan bidiyon ina son na kalle shi amma bani da data, to sai ka danna akan bidiyon. To yana budewa kamar haka, sai ka yi sauri ka tsaye da bidiyon kawai. Kana tsaye da shi za ga filin alaman dan hannu haka, alaman liking kenan, sai ka danna wa bidiyon nan liking kawai, shikenan sai ka fita. Kana fita kamar haka, misali can an juma ka siyo data kana son zaka koma ka kalli wannan bidiyon, ya za a yi? To sai ka zo ka shiga cikin YouTube. Yana budewa kamar haka, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta library, sai ka danna akan library. Kana dannawa a layin ƙarshe za ka inda aka rubuta liking videos, sai ka danna akai. Kana shiga ciki, to za ku ga wancan bidiyon da na danna masa liking. To duk wani bidiyo da ka masa liking a nan za ka zo ka same shi, saboda so da dama idan ka shiga YouTube ka kalli bidiyo kuma ka fita ka ƙara dawowa ba lallai bane ka ƙara ganin shi. Amma idan ka danna masa liking, kana zuwa filin library ka shiga liking videos, a nan za ka samu wannan bidiyon insha Allah. Da fata wannan bidiyon ya burge ku, sannan ina tunatarwa idan baka danna subscribe ba, ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun dora. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.